musabaka din ma anzalallahu biha min sultan, ba inda Allah ya ce ayi musabaka, babu shi. Amma gashi dalilin haduwar musabaka ne da aka yi a Maiduguri. To ina inda Allah ya ce ayi musabaka? Yaushe manzon Allah a Makka ko a Madina a yaushe ya ce a zo ayi musabaka? Yaushe aka yi? Ma anzalallahu biha misal lam yaf'alhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko da so ɗaya annabi bai taba cewa a zo a yi musabaka ba a taba yi ba a zamanin manzon Allah, a zamanin sahabbai ba a taba yi ba, a zamanin tabi'ina ba a taba yi ba, tabi'un ba a atba'u tabi'in ba a yi ba, shekara 1000 da ya wuce ba a taba yi musabaka ba, 1100 ba a taba yi musabaka ba, 1200 ba a taba yi musabaka ba, 1300 ba a taba yi musabaka ba. Karshen 1400 ne aka fara musabaka. Ma anzalallahu biha min sultan lam yaf'alhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba inda yace ayi musabaka, ba inda manzon Allah yace ayi musabaka, babu shi. In akwai kuma ni kuma nayi maka ta'addi a cikin littattafan musulunci gaba daya, waye ne, ina ne inda Allah yace ayi, ina ne inda manzon Allah yace ayi. Wai wannan mai halin nan ba shine wai zai zo ya tuhumi wani ya ce wa salatul hati ai ba na annabi bane, saboda haka ayi na. To kai ma salatin da kake kirkiro kake din ba na annabi bane, salatin da Jafar yake a tafsiransa ba na annabi bane, salatin da aksar na malaman ku suke yi a wajen tafsiransu da laccocinsu da hudubobinsu ba na annabi bane, su suke kirkira suke yi. Littattafan Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim, Ibnu Kasir, Ibnu kaza, Ibnu banza, duk gaba daya idan ka dauka ba sa farawa da salatul ibrahimiyya, ba sa farfewa da salatul ibrahimiyya. Kuna yau Allah ya ce atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab afala ta'qiluna. Kuma haukata ne ku dinga cewa ku yi maka ku bar na kowa yazo yana annabi, kuma ba ku yi. To bari in cika da maganan da Dr. Idris Abdul Aziz yayi, irin yaudaransu akan wannan topic din. Bari in samu ku kuje. Ai malam ba a kariya kusa da gida. Da farkon izala ta fito kaga mata tace sai ta kalubalanci malaman zaure cewa idan an zo daura aure akwai kudin liman. Ina da kasa din cewa ina kuka samu kudin liman, wallahi ina da shi da shugaban izala. Yace kai ma kana da shi ko? Suka ce kun ga mana ina ka samu kudin liman a daurin aure. To mun ji kun kalubalance shi, to yanzu kuma gashi kuma kun koma kuna karba da wayo har ma da cika fom. Gara wancan karon ma kawai da dan dauka biyo liman ne in yi addu'a yi fatiha ya tafi dan bashi tafi ba farashi. Yanzu akwai farashi kayyadadde. Da in ka bai wa liman naira daya alhamdulillah da kansa ajiya babban rigarsa da annakiyansa yi gaba. To yanzu ko kai waye kudin nan da yake cikin fom din sai ka biya. Wato an kori kare a gindin dinya don a samu a ci. Haka suka yi, sun kori malaman zaure wajen hana su karban kudin liman, kudin mai daura aure, su ko sun koma su ma suna karba yanzu a masallaci. Ai da inda ake daura auren ba kofar gidan ubari amarya ne, ana ake zuwa daura sai a ci ga kudin liman tun da shi zai addu'a. To sai yanzu a masallacin su zaka zo ka kuma ba su kudin da kudin kuma test. Allah yan yi zala ku ji tsoron Allah, Allah ku ji tsoron Allah yan yi zala. Amin. Kun ji doctor ko ya fasa kwai. Wannan shine dan izala fa. Dan izala zai ce muku kaga yace farko yace yadda da kaset din shugaban yan izala. A ina aka ce aka zo aka tuyi malaman zaure. A ina aka ce ku karbi kudin daurin aure. Kuma kudin daurin auren nan su limamai ba tambaya suka yi ba. Kuma ba su sa kaidi ba. Masu daurin auren su ne a 500, 1000, 2000 amma ta yassara su za su dauka su bayar sai ayi addu'a. Ba su taba kayyadewa ba. Kuma auren a ina ake daurawa? A kofar gidan mahaifin yarinya. A nan za a daura. Wanda suka zo dauran aure su dauki isani abin da suka ga dama suka ce a ina kuka samu. Aka kafurta su, aka mushrikantar da su, aka zage su, aka ci mutuncin su. Yanzu gashi ba ma magana a cikin masallaci, dole akwai form za a cika, kuma an kayyade 10,000, 20,000, 30,000 sai ka biya. Duk daurin aure da zaka je a nan Yola akwai masallatan da na sani sai ka biya wannan kudin.
a baka certificate. A ina aka samu? Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, yaushe aka kirkira? Duk wannan abin da aka yi bai wuce shekaru 5-6 ba. Amma da malin suka kira kudin fatiha suka ce haramun ne, bid'a ne, kaza da Allah bai ce ba, manzon Allah aka kafurta su. Amma yanzu gashi nan ɗaɗɗayan masallatai ne na izala da ba za ka je suna ba ka same su da form ɗinsu ba. Kuma form ɗin ba kyauta ba ne, kuɗi za ka biya. Kuma a ina aka samu? Allah ya faɗi haka, manzon Allah ya faɗi haka, sahabbai sun yi, tabi'ina sun yi, tabi'ina su a suka kirkiro wannan ali izala. Shi yasa dokta ya ce ƴan izala ku ji tsoron Allah, sinannu da anannu marar albarka. Suka zo suka kafurta mutane akan shan rubutu, suka zo suka kafurta musulmai akan sa laya, yanzu duk sun ce abu ne mai kyau. Suka kafurta musulmai akan rike carbi, yanzu sun zo suna yi. Irin wannan abubuwan la tu'addu wa la tusa. Yanzu yana kamar wannan wawan da yayi magana, yace salatul bati ba ta da isnadi, ba ta da kaza kaza. Mu ba mun ce kar a yi salati bane, ba mu hana salati ba, a mu muka ce a tabbatar da na annabi Muhammadu. Gashi kuma wannan karatun da yayi kwana biyu da ya wuce ne a Maiduguri aka yi shi. Ya karanta salatin da ba na Ibrahimiyya ba, wanda kuma ba ta da isnadi. A duk littattafan duniya wannan salatin da ya kawo ba ta da isnadi. Duk littattafan duniya ni na yi maka ta'addi, kuma kai ka haifu da ka fito ka ce ga isnadinsa, kamar yadda ka ce babu, ni kuma na kawo maka isnadinsu na salatul fatihi. In ka haifu ka kawo, in ka haifu ka kawo. Qur'ani na ce maka bid'a ce wannan gasar Qur'ani da kuka aikata, bid'a kuka aikata. In kuma ka haifu shi maka kawo min hadisin shi ko nassinsa daga Qur'ani.